gira.
Adamu, you make a yawa. Thank you.
ማደር ማለት Number one to number four.
which are already saved. So in case Sabbath, this is prayer also for the inner. Meaning that whenever something happens, so they can be able to use them as blessing. So they are all arranged from 1 to 12. So this is the theme of the king, the emir of Kazauri. So they are all fastened by. So the kids are all like a grandson of the emir. So they are set in front of him with some of the guards. So with him, the emir, there are some guards coming. When you look at them, they are with a knife, with a sword. They cut themselves, but without their blood. Because they have what? Because they are already prepared for themselves. Look at them. This is the end of my commentary. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Allah lura me zaka ce da wannan hawa YouTube zan saka ka wallahi wallahi da gaske na YouTube ne wannan ya baka guri ya baka guri to Adeje me zaka ce da wannan hawa da aka yi yau ai kana da kawo wannan lokaci muka ga hawan bariki na karamar sallah na bara a garin Kasare muna addu'a Allah ya kara sarki lafiya ya ja da ran sarki albarkaci bayan shi Allah ya kara wa hakimin shi da al'umma Kasare lafiya ya kawo mana zaman lafiya a Kasare amin amin officer me zaka ce babban officer sai da wannan lokaci da Allah sama da alaban mu lokaci sai muka zama wannan hawa insha Allah duna mana da barka Allah ya ba kowa lafiya Allah ya kawo zaman lafiya kasan nan wannan abu da ke faruwa kasan nan bakin Allah ya kawo zaman lafiya amin ya Allah amin mala nura baka ce koi ba Allah ku ya ke mata wannan lokaci da ya kawo nan shi kan wata hazo da magana insha Allah lafiya kuna ba da Allah kuna ba Okay, this is the end of our video clip for the Sallah celebration in Kasare, a city, an ancient city from Jigawa State, Nigeria. So this is today is 6 March. This is today the 6th of May 2022. Okay,